Sai ki dan samu shaɗi dan Allah, shaɗin da a samu. Ban gane sha ɗaya ba, ka zo ba? Ni fa di ina gaji kafa ki kamata Allah sai na bi gidi ina yi shi kafa ki kamata sai na bi. Alhaji, san da zuwa Alhaji. Yawwa. Alhaji wani labari na kawo maka. Na me fa? Babban labari ne wannan Alhaji. To ka gaya mun manan ji. Yanzu daga wani da matarka. Iyalinta? Har cikin gida ya shiga bita. Iyalinta? Iyalin na har cikin gida ta shiga ya shiga. Ya to bari in je in ga Ni fa ke san Allah sai fa na biki fa kafa ki kamata sai na biki har inda zaki shiga wallahi. No. Kai, me kawo ka gidana? Me kawo ka gidana? A kana ji ina da bayani ne. Ka da bayani. Bayanin me? Sai mun te kuna buƙatar almajiri dan aiki. Aiki? Haka ta faɗa aiki kaga an kafe ma can bola. To ai haka ta faɗa mu. Kuma kaga alamar da ake neman aiki a ciki. mata a kudin aiki tace mun ba kudin aiki. Ba ta biyo kai yanzu. Wallahi ce mutu dan aiki ake ne. Kai fito. Ni dai ban faɗa mishi haka ba. Ka san Allah. Ka san Allah sai mutu Allah. Yana hanya ina ta ce masa ni matan aure ce har ka kira na waya ma bai yadda. Ba sai muke na Ni dai ba haka muka yi da kai ba. Sai muke ba ka almajiri ba. Kake bi. Haka ni wallahi cewa iyalinta. Wallahi ni ba san mata gaba, ni ba san mata aure bace wallahi. Me ya da wani cewa wai in bashi sha. Wallahi ba san mata aure bace ba Allah. San mata aure bace wallahi ban sani ba. A gidana fa ka biyo ta ba. Wallahi ban sani ba kai hakuri. A gidan na. Me nace miki ba sai na an farko kadan aiki ba. Ba haka muka yi da kai ba. Kace ka bi ni ina tafiya hanya nace maka ni mata aure ba abinda ban gaya maka ba. Sai dan aike sai mata da dan aike. Ai yanzu da kanan ka san ina zan tura ka. Bombai. Dan Allah ka hakuri. Ka san ni waye? Dan Allah ka hakuri. Dan Allah ka hakuri. Da kanan sai ka tafi wallahi. Dan Allah ka hakuri. Ai sai ka tafi. Kai wasu dan Allah ka dade wallahi ba ka tashi ba dan Allah me kike so yayi me kike so kallon kwado yi ba kai ba yi sai ka yi kuma sai ka koma ba dawo yi mu je